Assalamu alaikum. Bakin dare kashi na ɗaya wanda marubuciya Sadnab ta rubuta. Ni kuma Aisha Hasken Zamani zan karanta muku. Labarin bakin dare labari ne mai matuƙar taɓa zuciya, gami da tsantsar soyayya da kuma tausayi. Sai ku biyo mu. Farkon labarin. Hajiya Nafisa a zaune take a tsakiyar ‘ya'yanta, sai Safna, sahiba da auta Samaha, sai ita ce Fesban, sai mai binta ita ce Safna, sai Sahaima sahiba da auta Samaha. Hajiya Nafisa duka yaranta mata ne, Allah bai ba ta haihuwar ɗa namiji ba. Tana bala'in son ‘ya'yanta sosai, don ba ta da burin da ya wuce ta ga ta faranta musu rai, domin kuwa za ta iya yin komai a kansu. Asalinsu ‘yan Gombe ne. Ita da mijinta haifaffun can ne, aiki da Alhaji Nazifi ke yi a Abuja ne, yasa suke zaune a Abuja. A can ne duk ta haifi su sai sun taso a cikin rufin asiri ne da sutura ta Ubangiji. Don babu laifi za a iya saka su a cikin sahun masu kuɗi. Akwai soyayya mai tsafta a cikin iyalan, da ƙaunar junansu, most especially yaran kansu a haɗe yake sosai. Dukansu da Hajiya Nafisa suke kama. Don Hajiya Nafisa fara ce kyakkyawa, idan ka ganta ba za ka yarda ita ta haife su ba. Don ƙaramin jiki ne da ita. Samha ce kawai bata ɗauko hasken farin fatarta ba. Kamanninta ya fita daban da na ‘ya'yanta. Don ita kalar Alhaji Nazifi ta ɗauko. Ita ba fara ba, ita ba baka ba. Abin da ake cewa madarar kyau Samha Allah ya bata. Don ta fi sai kyau. Sai dai su gaya mata hasken fata da gashi. Su kansu wani zubin suna yaban kyawun ta gadiri. Don ita ‘yar duma-duma ce. Bata fiye tsayi kamar su sai ba. Hirar bikin sai da Safna da ya rage sati 3 suke yi. Cikin nishaɗi inda suke tsara abubuwan da za su yi a bikin. Sai da Safna murmushi kawai suke yi. Suna kallon Suhaima da Sahiba da ke tsara yadda bikin zai kasance. Hajiya Nafisa kuwa na ta biye musu. Tana shafa kan diyarta Samha da ta yi filo da cinyarta. Ƙananan kalbar da ke kan Samha take ta shafawa. Samha kuwa tana ta lamshe idanta. Duk tana jin daɗin yadda Hajiya Nafisa ke wasa da kalban kanta. Idan har wani bacci ta ji yana neman ɗaukar ta. Dukansu sanye suke da kayan bacci. Don har sun kwanta, Hajiya Nafisa ce ta zo duba su. Daga nan kuma sai ta zauna suna hira. Sai kallon Hajiya Nafisa ta yi ta ce, "Momi ki je ki kwanta, idan kika biyo su Sahaima, tsaf za su rike ki da surutu. Don ba gajiya za su yi ba, yanzu fa 11 da minti 5." Hajiya Nafisa daga kanta ta kalli agogon da ke bangon ɗakin. Ta dawo da kallonta kan sai ta ce, "Barni mu sha hira da 'ya'yana, 12 dare na je na kwanta." Safna cewa ta yi, "Momi yanzu dadi kawai kika bari a ɓangaren ku? Gaskiya ni dai ki je ki taya shi hira ko ni na je na taya shi." Hajiya Nafisa ta yi dariya ta ce, "Ai sai ki je ki taya shi, dadin naku da tuni yayi bacci." Murmushi suka yi su Suhaima kawai suka ci gaba da hira. Hajiya Nafisa kawai ji ce gabanta yayi wani irin mugun faduwa. A hankali ta sunkuyar da kanta tana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa khalifni khairan minha. Sahiba da Suhaima shiru kawai suka yi suna kallon Hajiya Nafisa. Gabanta ci gaba yayi da faduwa, shiru tai tana ta salati a zuciyanta. A hankali ta ji gabanta ya rage faduwa, dagowa tai ta kalli Suhaima dan sai da Safna sun dade da yin bacci. Samha ma bacci dauke ta yi. Ce musu tai, "Ina zuwa, bari in je in dubo dadin ku na dawo." Suhaima hamma ta yi, ita ma alamar ta fara jin bacci. Cewa ta yi, "Momi ba sai kin dawo ba, kawai ki kwanciyar ki, gobe ma ci gaba da tsare-tsaren." Hajiya Nafisa girgiza kanta ta yi ta ce, "Ina zuwa, bara na je na dawo." Ajiye kan sama ta a hankali a kan filo ta yi waje. Gabanta na ci gaba da faduwa, tana ta addu'o'i a zuciyarta. Da ɗan sauri ta ƙarasa ɓangarenta da na Alhaji Nazifi. Ɗakinsa ta wuce direct a kan gadon da yake kwance, ta zauna gefensa. Ta leƙa fuskansa, buɗe idon sai a hankali suka haɗa ido. Ce mishi ta yi, "Dadin sai dama ba kai bacci ba?" Harara ya wulla mata ya ce, "Ban sani ba." Wai Nafisa na dawo a gajiye ko ɗan tausa babu? Ballantana hira mai daɗi? Kawai kika kwashi jiki kika tafi wajen 'ya'yanki? Ba komai, ki ci gaba. Ina nan ina neman matar da zan aura da za ta dinga kula da ni. Ki je can ki ƙarata ke da 'ya'yan naki, tunda kin fi son su a kaina. Murmushi Hajiya Nafisa ta ce, "Allah ya baka haƙuri, ranka ya daɗe. Ina can muna tsare-tsare da 'ya'yanka. Bari na yi maka tausa." Tana ƙoƙarin hawa kan gado, juya mata baya ya ce, "Ai ba na so, kuma ki kwanciyarki, bacci zan yi. Na ma fara kika shigo." Murmushi ta ƙara yi, duk da gabanta bai daina faɗuwa ba. Miƙewa ta nufi banɗaki don ta yi alwala. Abun mamaki tana alwala jikinta yana rawa. Ga faɗuwar gaba, ta rasa mai yake damunta. Tana gama alwalar ta fito ta cire doguwar rigar da ke jikinta.
ta saka wani mai ɗan kauri don wanda ta cire na bacci ne. Hijabi ta saka ta yi waje da sauri ɓangaren su Sai'am. Ta koma ta shiga a hankali ta ga duk sun yi bacci. Bin su ce da kallo ɗaya bayan ɗaya. Haka kawai hawaye ya hau zubo mata. Ta kuma rasa dalilin zubar su. Takawa ce ta je gaban gadon Sai'am da Safna tana kallon su. Sai da ta samu minti 5 tana kallon su kirjinta na bugawa. Kafin ta tofe su da addu'ar kariya ta je gaban gadon su Suhaima da Sahiba. Yanda ce wasu Sai'am haka ce musu sitil tana zubar da hawaye. A ƙarshe ta nufi gadon Samha da ke kwance ita kaɗai da cedinta ta rungume a kirjinta. Zama ta a gefen Samha ta zuba mata ido tana kallon kyakkyawar fuskarta. Hawaye sai gudu yake a kumatinta ta rasa me yake damunta. Gani take kamar kallon ƙarshe take wa ‘ya'yanta. Gani take kamar ba za ta ƙara ganin su ba. A hankali ta gyara mata kwanciyarta ta ja mata rigar baccinta. Da ya nannaɗe ya yi sama. Ajiyar zuciya ta sauke ta fara magana a hankali tare da ɗaga hannuwanta sama tana ya Allah gani gare ka, ya Allah ga baiwarka nan tana roƙon gafararka. Ban san abin da yake damuna ba. Ya Allah wannan faɗuwar gaban da nake yi ban san na menene ba. Ya Allah idan wata masifa ce take tunkaro mu ka tsare min ‘ya'yana ka kare min su da karewarka. Ya Allah ina roƙonka ka albarkaci rayuwarsu. A hankali ta sauke hannunta ta share hawayen da ke zuba ta miƙe ta hanyar waje tana murda ƙofar ta ƙara juyowa tana kallon su ta fi minti 10 tsaye sitil hawaye yana zuba a fuskarta da ƙyar ta ja ƙafarta ta fice daga ɗakin gabanta na ci gaba da faɗuwa ta rasa me yake damunta. Haka kawai take ji kamar akwai abin da zai faru da su, amma bata san menene ba. Bangaren su ta koma, tana shiga ɗakin ta shimfiɗa sallaya ta tada sallah. Lokacin 12 saura minti 2, shafa'i da wuturi ta fara yi kafin ta miƙe ta fara lafiloli. Sai da ta yi raka'a 10 a ƙarshen sujjadarta ta fara addu'a. Ta kusa minti 30 a haka kafin ta ɗago. Da hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta, don hawaye sun ki tsayawa sam hasali ma ƙaruwa suke ga matsanancin faɗuwar gaba. Hannuwanta ta daga sama tana ƙara yi wa ‘ya'yanta addu'a da kariyar Ubangiji. Sai wajen ƙarfe 1 ta shafa ta miƙe a hankali, ta cire hijabin jikinta, ta zura wani hular baccinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 1. Sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin a kashi na 2. Da na subscribe, sannan ka kada ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar